55,000. Hamsin da nawa? Da biyar. To kaji gaskiyar ta kenan wannan 55. Ita wannan fa? To kagan su 55,000. Baba shine sauƙin su? Kagan su 55,000. Kagan su. Sai wannan kaganta 70,000. Kaganta ita ce 70,000. Kaganta duk turaku daban-daban ne shi yasa tunda bibbi na ke kaganta. Sai wannan kaganta 70,000. Kaganta ita ce 70,000. Kaganta duk turaku daban-daban ne shi yasa tunda bibbi na ke kaganta.